ka haƙuri na ce ka yi haƙuri. Yanzu haka kenan yayin fitowa daga kotun babbar kotu mai zaman kanta wadda ke gabatar da shari'a inda Dr. Yunusa Adamu Dangwani wanda ya jagoranci yayin kwankwasiya yanzu kenan sun fito. Sina ne mu wani bayan jawabi. Salamu alaikum, barka da yamma. To alhamdulillah kamar da kuke gani kai tsaye kenan daga wannan babbar kotu da ke Mila Road bayan fitowar mu daga wannan shari'a wadda aka zauna yau ta wadda take ta kujerar gwamnan Kano. Yanzu aka ga mai girma Dr. Yunusa Adamu Dangwani yana wannan guri mai albarka yayin fitowarsu. Zan so mai girma dakta al'ummar jihar Kano da suke kallon ka kai tsaye yanzu aka su ji me aka dan tattauna yau bisa yadda kotu ta daga cewa sai wani lokaci za a ƙara zama. Godiya ta tabbata ga Allah ta sarki. Yau kamar yadda mutane suka sani an zo an ci gaba da zama na wannan kotu domin sauraron wannan shari'a ta gwamnan jihar Kano wadda dan takararmu Abba Kabir Yusuf ya kawo saboda zaben da aka yi. Wannan zama da aka yi yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen kama shari'an nan ka'in da na'in, kuma an saurari duk bangarorin gaba ɗaya, musamman bangarorin da aka kai kara saboda su suka zo suka ba da amsa na karar da aka yi. Kuma yanzu an daga karar nan zuwa ranar Asabar 13 ga wata, wanda kwana kusan 9 kenan da za a ci gaba da sauraron kowane bangare. Kuma daga yanzu mun zo muna kyautata ta watakila an zo wancan kuma za a sa lokaci da ba mamaki a ci gaba da sauran karar a kullum ma. Saboda haka muna kira ga masoya da jama'ar jihar Kano baki ɗaya su gaba da addu'a. Muna fatan da yardar Allah wannan kotu za ta yi mana adalci, za ta yi adalci. Alhamdulillah mai girma dakta kamar da ke wannan maganar ban katse ka ba yadda na faɗa cewa mutane suna bibiyar me yanzu haka suna jin bayanin da kake a zaman da ake na yau. Wani irin bayani za ka ƙara wa mutane musamman 'yan kwankwasiya da suke zaune a gida yadda aka ga shari'ar yau duk da su ba su zo ba amma kai a gaban ka aka yi, zan so ka ƙara wani haske wanda mutanen mu wanda suke zaune a gida su fuskanci yau akan me aka samu na ci gaba daga zaman da ake wanda ya wuce a baya. To abu na ci gaba kullum muna faɗa in abubuwa yana gaban kotu yawanci ba ma son mu cika faɗar abubuwan da suka faru. Yana ɗaya daga cikin dokokin kotu da dokokin alƙalai, amma dai wato duk abin da ka gani Juma'a da za ta yi kyau Allah abin da magani wanda larabar mai kyau ce, saboda haka Juma'a ma za ta yi kyau insha Allah. Alhamdulillah godiya muke. Allah ya taimaka. Allah ya ida yin Okay, video live. A video live nake ya an buga an baka ya tuko gangari ya ayyuka.